yadda ake zama da yadda zaman baya dacewa ake samun yawan ciwon baya, tunda za mu yi magana ne akan ciwon baya. To yanzu mun ɗauka nan ofis ne, mun zauna a ofis ɗinmu, nan a ce kwamfuta naka ne ko littattafanka ne na rubutu. To za mu nuna muku yadda yawanci mutane suke zama ake samun matsala. Yanzu wannan littafi ne ko kwamfuta, ka kalli bayana yadda yawancin mutane suke zama ake samun matsala. Sai ga mutum zai ɗau kwamfuta ya ɗauke ta haka, sai ka ga ya lankwasa bayansa yana ta bige-bige yana tafe-tafe. In kuma littafi ne ya ɗauko biron shi yana ta rubutu, me yake rubutawa yana yi. To abinda muke so mu gaya muku, wannan lankwasan da ake yi a baya bai dace ɗan adam ya ringa yi ba. In kana wannan lankwasan yau da gobe ciwon baya zai zo ya addabe ka, sai lokacin da ka yi ritaya ko kuma lokaci ya ja sai baya ya ringa ta ciwo, ka je ka yi ta shan magani, ka zo wajen mai training. To kafin a zo wannan abin me ya dace kai, hakan ba a bukata a yi a yadda ake so a zauna. Dan adam idan ya zo wannan table naka ne, sai ka jawo shi, sai ka tsaida bayanka haka. In kwamfuta ce za ka tattaba, gashi ka tattaba ka yi abin da za ka yi. In rubutu za ka yi, ka ɗauka ka yi rubutu, ka tsaida bayanka. Idan ka ga wannan ka gaji da wannan, za ka iya komawa jikin wannan, ka zauna ka huta. In kuma kujera ce mai juya ka juya. Abin da ba ma bukata wannan lankwasan bayan ka daɗe kana yi. Kuma sannan muna ba da shawara, idan mutum ya daɗe akan kujera a ofis ne ko a gida, ya samu rabin awa ɗaya yana zaune, ana da bukata ya tashi ya yi ɗan kewayo. Shine za ka ga maƙotanmu masu zaman ofis, tunda sun fi mu zaman ofis, za ka ga idan suka yi rabin awa ɗaya sun ɗan tashi, ofis ɗin yana da girma, an yi kewaye an dawo an ƙara zama. Bukatan mu a nan, idan ana kan kujera a daina wannan lankwasan, ba shi da amfani, yana haddasa mana ciwo. Ina fata masu kallon wannan training namu a cikin African TV za ku kula da yadda za mu ringa zama. Hakan ake so a zauna, ka miƙar da bayanka, ba a so a lankwasa baya. To sai kuma kashi na biyu, wanda muke samun ciwon baya shi ma sanadiyar wayannan abubuwan. Mu ɗauka ko ina da ƙarfi ko kana da ƙarfi, ko jikinka ƙato ne kai, a'a ko kana motsa jiki. To idan za ka ɗau abu mai nauyi, yana da kyau ka kula da abin da za ka ɗauka, ga yadda ake ɗaukan saka, kuma yadda in ka ɗauka za ka iya samun matsala. Musamman wanda suka ga suna da ƙarfi za su zo su sura abu. Yayin surar wannan abin, idan bayanka ya amsa, za ka samu matsalar dis naka. Shi kuma dis idan aka samu matsala, training kawai ba zai iya warkar da kai ba, sai an je asibiti, likitoci sun duba. Duk dai ba fannin ba ne, matsalar dis akwai step 1, 2, 3 har abin da ya sama. In matsalar ta yawa, shi kansa dis din sai an cire, an samu na bature, an sama karafuna, sannan za ka zauna lafiya. To mu fatanmu ka ɗau abu mai nauyi ba tare da bayan naka ya amsa ba. Yanzu mu ɗau wannan botiki ne, an cika shi da ruwa. Mafi akasara mutane yadda za ka ga sun ɗauka saboda ƙarfinsu, kawai ina zuwa wannan botiki ne ko abu mai nauyi, ina zuwa saboda ina da ƙarfi, kalli sai ga mutum ya yi haka, kawai ya sura ya tafi. Akwai matsala. Yadda ake so a ɗau botiki ko abu mai nauyi, saboda nauyinsa ka tsira daga matsalar wannan gadon bayanka. Idan za ka ɗau abin, sai ka ɗan durƙusa haka, ka yi ɗan ƙasa da ƙafarka, sai ka ɗauka. Kula da yadda na ɗauka, idan kai haka sai ka ɗauka, sai ka tafi, baka da matsala insha Allah. Amma idan ka zo surar da za ka yi, in bayan wani zai ji bayan ya ce kut, to daga nan kuma an samu matsala. Wannan abu mai nauyi botiki nan, sai mu ɗauka. Wannan a ce ƙarfe ne ko ƙofa ko benci ko wani mulmulallen ƙarfe ko gado zan ɗauka ko firji zan ɗauka. Za ka ga mutane idan sun zo ɗauka, kawai haka za ka ga an sunkuya, kalli yadda na sunkuya, sai ka ga mutum ya ɗau abin haka ya tafi. Lokacin da zai ɗauka ana samun matsala, bayansa yana yin ƙara, shi kenan an samu matsala. Abin da ake so da ɗan adam, idan ka zo ɗaukan abu za ka ɗan durƙusa haka. Idan kuka kalli masu motsa jiki, masu irin ɗaukan ƙarafunan nan,
ba sa ɗaukan ƙarfe haka sai sun yi haka, hakan da za su yi sai su ɗauka, bayan ba zai aiki ba, nan ne zai aiki. To idan wani wannan ƙarfe ne ko me za ka ɗauka, abin da muke so sai ka ɗan durƙusa sai ka ɗau abinka ka ɗauka kawai ka tafi, ba ka da matsala insha Allah. Sai mu zo iyayenmu na gida, za ka ga bincike ya nuna yawancin mata da yawa suna da matsaloli na baya, ciwon baya. Kin kai shekara 40, 50, 60, 70 akwai matsaloli da yawa. Yanzu mu ɗau abu biyu wanda iyayenmu suke, mu ɗau wanki. Wannan robar wanki ce, na zo mahaifiyata kowane lokaci ta zo fucip wanki, guga, wanke-wanke. To idan kika daɗe kina yin wannan wanke-wanken, ki ringa ɗan ɗago bayan, kina ɗan lankwasa shi. In kika samu minti 10, minti 20 kina yi, kada ki dogara da yin wannan ki ta faman yi, shi ma zai iya baki matsalar ciwon baya. Wannan kenan ki durƙusa ki ta faman wanki, ana so ki ɗauka. Kash, ga lokaci ya cin mana, ku biyo mu in Allah da za mu nuna muku abubuwa da ake yawan samun ciwon baya insha Allah gobe, a madadin ni coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.